الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren litinin ne daidai da daren 18 ga watan Zulhijja hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1432 daidai da 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. wannan shine kasar na shida daga cikin jerin biyar karatuttukan littafin al-Imam Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. littafin sahihu Muslim littafi mafi inganci bayan ainihin sahihul Bukhari, kamar yadda kuma shi sahihul Bukhari yake shine littafi mafi inganci bayan alqur'ani. idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna karatu ne dangane da muqaddima doguwa wadda al-Imam Muslim Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi ya kulla, a inda yake bayyana irin hadisan da zai kawo a cikin wannan littafi da kuma irin waɗanda ba zai kawo ba, da kuma dalilin da ya sa ya ce ba zai kawo hadisan waɗannan irin mutane ba. daga cikin mutanen da ya ce ba zai fitar da ainihin hadisansu ba, mutanen da ya zama sun shahara maƙaryata ne, malaman hadisi sun tabbatar da ainihin wato ƙaryarsu. ire-iren waɗannan Imam Muslim ya ce fau ba da buƙatar hadisansu balle ya kawo su. daga cikin misalin ire-iren waɗannan akwai Abdullahi ɗan Miswar Abu Ja'far al-Madaini, da kuma ainihin Amr ɗan Khalid, da Abdul Quddus ash-Shami, da Muhammad ɗan Sa'id al-Maslud, da Giyas ɗan Ibrahim, da Sulaiman ɗan Amr Abu Dawud an-Nakhai, da makamantan waɗannan waɗanda malaman hadisi suka ainihin tuhumce su da yi wa annabi ƙarya da kuma ƙirƙiran maganganu na banza su danganta wa annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yace haka kuma waɗanda mafi yawancin hadisansu in suka kawo za a ga cewa hadisai ne munkarai, abeban kyama ko abubuwa ne waɗanda za a ga cewa ba daidai ba. yace irin waɗannan ma mun kame alƙalaminmu daga mu rubuta hadisansu a cikin wannan littafin namu. sai ya kawo daga cikin alamar da ake gane hadisin malami ya gurɓata idan aka ɗauki wannan hadisin nashi da ya ruwaito aka gwada shi da hadisin wani malami daga cikin mahaddata waɗanda aka yarda da su, sai a ga cewa galibin lokaci riwayar wannan mutum ta saba da wahala a ga ta yi daidai da riwayar mahaddata mutanen kirki. sai ce to duk wanda ya zama irin wannan ɗabi'a ke faruwa a cikin hadisin shi, to babu shakka wannan za a ƙaurace wa ainihin hadisin shi, kuma ba za a ainihin karɓi hadisin shi ba balle a yi aiki da shi. idan jama'a ba su manta ba, da na zo daidai wannan gaba sai na ɗauko sharhin babban malami al-Sheikh Muhammad ibn al-Allama Ali ibn Adam ibn Musa, babban malamin hadisin garin Makka a yau, mai suna littafin Qurratu Ainul Muhtaj fi sharhi muqaddimati sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, kamar yadda dama na alƙauranta cewa wannan yana ɗaya daga cikin sharhin da zan fifita a wajen tattauna mas'aloli dangane da al'amuran da suka shafi sharhin wannan littafi. idan jama'a ba su manta ba, daga cikin mas'alolin da muka fara tattaunawa a wannan gaba ita ce dalilan da ke sanya masu yin ƙarya suke yin ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. waɗanne irin dalilai ne? mun ji cewa daga cikin dalilin akwai zindiƙanci, shine baƙin kafirci da munafunci wanda ke ɗauke da mummunar manufa ta ɓata hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam da munana addinin musulunci. waɗannan sun suka rigayi kowa daga cikin maƙaryata a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. nau'i na biyu shine ɗan bid'a da mabiya son zuciya, waɗanda su suka yi wa annabi ƙarya ne domin su kare wata aƙida ko wani ra'ayi nasu. nau'i na uku su ne waɗanda za mu tashi a yau insha Allah ta'ala, a inda malam yace as-sinfu thalith
qaumun ittakhadhu al-wada'a sana'atan wa tasawwuqa. nau'i na uku shine mutanen da suka ɗauki wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya to sana'a ce kuma kasuwanci ne. wato su shine wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙarya ne a matsayin wannan hanya ce da suke samu da ita suke ci. jarra'atan ala Allah subhanahu wa jalla wa ala rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna masu yin haka da ƙarfin hali da rashin kunya da rashin mutunci ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, hatta inna ahadahum la yashara ammata laylihi fi wada'il hadith. sai ga ɗayan ya kwana ya hana ido bacci saboda yawa annabi ƙarya. ka abul bakhtari, kamar wani la'ananne mai sunan abul bakhtari, wahab ibn wahab al-qadi, sunan shi wahab dan wahab al-qadi amma an fi sanin shi da abul bakhtari. وسليمان ابن عمرو النخعي ده سليمان بن عمرو النخعي، والحسين ابن علوان ده حسين بن علوان، وإسحاق ابن نجيح الملقي. ذكر ذلك الإمام أبو حاتم ابن حبان في مقدمة كتابه الضعفاء والمجروحين. وذا متاني جداه اكو بيردك جمالا يا أنبتا. الإمام ابن حبان في أنبتيس مقدمة كتابه شميسونا الضعفاء والمجروحين. a inda ya buga misali da su a matsayin irin waɗanda suke wa annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarya domin neman abinci da kuma ainihin mayar da wannan ita ce sana'arsu. waɗannan zindiƙai ne, addini ba shi da ƙima a idonsu ko kaɗan, sai dai malamai a cikin kasartawarsu da suka yi sun dubi waɗanda suke asalin zindiƙai ne, sai sun yi da nufin ɓata addini ne sai suka aje su a matsayin zindiƙai. amma waɗannan ma da suka mai da addini ya zama harkar neman kuɗi ba su da zanci da zindiƙai, domin zindiƙi shi ne mutumin da yake nufin ya ɓata addinin musulunci. ma'ana waɗannan matuƙar za su samu abin duniya to ba abin da ya dame su don sun lalata addinin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam da shi. waɗannan su ne nau'i na uku jama'a. as-sinfir raba, nau'i na hudu, qaumun yansabuna ila zuhud, sai kuma waɗanda ake danganta su zuwa ga zuhudu. hamalahum at-tabayyin an-nashi 'an al-jahli ala wada'i ahadith fi at-targhib wa at-tarhib. mutanen da ba gan su kuma suna da son malanta, suna da son addini, dan haka sai gan su koyaushe a cikin siffa ta malamai da siffa ta addini, koyaushe suna masallaci, amma jahilci sai ya ɗauke su zuwa ga ƙirƙirar hadisai, suna kwaɗaitar da musulmi wasu ayyuka na alkhairi amma da hadisan ƙarya, suna tsoratar da musulmi wasu ayyuka na sharri amma da hadisan ƙarya. ya hussun nasa bi za'anihim alal khair wa yazjuruhum an shar, wai suna ganin da haka ne za su kwaɗaitar da mutane yin alkhairi. mafi yawancin hadisan da kake karanta dangane da falalar surori, kamar hadisin da ake cewa wai yasin qalbul qur'an, wai yasin ita ce zuciyar alqur'ani, wannan hadisin ƙarya ne. kamar hadisin da kake karantawa cewa karanta ainihin wato abin nan tana maganin talauci, karanta suratul waqi'a na maganin talauci, waɗannan dukkan su hadisai ne da ire-iren waɗannan mutane suka kirkira. wai suna ganin cewa mutane sun ƙaurace wa alqur'ani, to hanyar da za a yi a dawo da su zuwa ga alqur'ani ita ce a ce musu annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ko da wannan abin ƙarya ne. imam suyuti da yazo cikin littafin shi alfiya sai ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibin al-ajra fi ma yabda'u. yace mafi sharrin masu yi wa annabi ƙarya kaf shine sufayen da su suka kirkiri hadisan ƙarya da nufin yana Allah ya ba su lada akan ƙaryar da suka yi wa annabi. domin aka tambaye su ce inna ma nakzibu lahu wala nakzibu alayhi, mu muna ƙarya ne don mu kare addinin shi ba don mu ɓata addinin ba. ƙarya dai ƙarya ce, da nufin ka gyara addini ne, da nufin ka kare addini ne. shi addinin ɗungurungun ya gini ne akan gaskiya, don haka baya buƙatar ƙarya ko misƙala zarratin kowace iri ce. amma khalaqna samawati wal arda illa bil haqq, Allah ya halicci sama da ƙasa ne don ne, don gaskiya. sannan yake qauluhul haqq, wani huwal haqq,
shi Allah gaskiya ne, maganar shi gaskiya ce, ya yi halittu don gaskiya ne, saboda haka ba a bukatar ƙarya a wajen tabbatar da wannan addinin namu. Abin da yake gaskiya kaɗai ya ishi addini. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Kun ji waɗannan kenan. Sai ya ce wa kazalika wa qad jarraba zalika al-kirramiyya. Kirramawa wasu mutane ne daga cikin nau'in ƴan shi'a mabiya wasu shugaba nasu kirram, su kuma cewa suka yi wa annabi ƙarya halal ne matuƙar dai kana son ka gyara addinin shi, suka ce ƙarya halal ce. wa kadhalika ba'd al-mutasawwifa kama qala al-hafiz, haka nan wasu sufayan su ma suka halatta yin ƙarya kamar da ibnu hajar ya faɗi. as-sinf al-khamis, nau'i na biyar daga cikin waɗanda suke yin ƙarya أصحاب الأغراض الدنيوية كالقصاص والشحاذين وأصحاب الأمراء وأمثلة ذلك كثيرا. ما الذي يربط السنة يتابع النبي صلى الله عليه وآله وسلم سيني وأن بسكي دمانسو فينا أدعينه واتونا الدنيا منفو فيك دسونا الدنيا أما سنجو سنتكي أتكي رجاء الدين كما ما سوى أذن a yanzu su ne masu wa'azin neman na batir, masu tare kwana, masu da ainihin sai da maganin sa'a da makamantan waɗannan. Ga nan yanzu kullum su kuma sun sake sawo wata riga da asubahi yanzu suke zuwa suna sanya lasu tuka suna ainihin sai da magungunan aljanu, magungunan iska da magungunan makamantan haka. Su tora annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙarya. Ba sun cika tashoshin FM, wai su ne malaman ruqya, malaman aljanu, su ne malaman sihiri, su ne masu bada maganin taimako kaza. Su ta ɗibo hadisan ƙarya suna talabtowa suna natsawa jama'a su. Waɗannan duniya suke nema, amma sai suka zo suka fake da ainihin addinin musulunci. Ina fata an gane, da kuma malaman fada, waɗanda kullum suna makale jikin 'yan siyasa da sarakuna. kullum suna makale da ainihin alhazan birni waɗanda suka gyara falo, a zo a ci a ƙoshi, sannan a kawo na babur a bashi, a kawo na mai a zuba mishi. Sakamakon wannan zai iya yin ƙarya kowace iri ce a wannan majalisin. Malam yake misalin irin waɗannan suna da yawa. Malam ya ta ɗauko misalai waɗanda ya yi ta bugawa akan haka. Daga cikin waɗannan akwai wata shahararriyar kissa wadda ita kanta kissar ba ta tabbata ba, amma ya kamata mu karanta ta don ta zama misalin abubuwan guda biyu gaba ɗaya. ومن أمثلة الثاني ما رواه ابن حبان في مقدمة كتابه الضعفاء والمجروحين قال أخبرنا إبراهيم بن عبد الواحد قال سمعت جعفر بن أبي عثمان الطيالسي قال صلى أحمد بن حنبل ويحيى بن معين في مسجد الرصافة. يحيى بن معين بشيد أبو كنش أحمد بن حنبلي هذا في صلى عن صلاة الرصافة دليل عينين قصة إراكي فقام بين أيديهم قاص يومي وأزيني في الجبنسو أن إذا صلى فقال سيتي حدثنا أحمد بن حنبل ويحيى بن معين قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قال لا إله إلا الله خلق الله من كل كلمة منها طيرا منقاره من ذهب وريشه من مرجان. yace Ahmad dan Hanbali da Yahya dan Ma'in sun ba shi hadisin da suka samo daga ainihin wato malamin su Abdurrazzaq. Shi Abdurrazzaq yace ya karbo daga nashi malamin Ma'mar, shi kuwa yace ya karbo daga ainihin wato nashi malamin Qatada, shi ko daga Anas. Anas yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in qala la ilaha illa Allah, wanda ya faɗi la ilaha illa Allah خلق الله من كل كلمة منها طيرا. قوة كلمة أتكلم لا إله إلا الله إذن الله زي حل التامس التنسي بنقاره من ذهب باكين من تنسي نزيناري وريشه من مرجان والنر أينهم بندن تنسي ما أينهم مرجاني نواتو كمان لؤلؤ دائما. وأخذ في قصة نحو من 20 ورقة yayi ta kwararo labari kusan takaddu 20 ina ta falla yana ta karanta mutane.
فجعل أحمد بن حنبل ينظر إلى يحيى بن معين ويحيى ينظر إلى أحمد. في أحمد يريد أكلم أحمد يحيى بن معين يحيى بن معين هنا كلم أحمد سنة تكلم جينا. وقال له في شيء أيضا واتو أحمد يتيرش أنت حدثته بهذا كيف تجاء مثل ما حديثي؟ فيقول سيتي والله ما سمعت بهذا إلا الساعة والله بل تجن أن بسيج الله ما ينزنج. فلما فرغ من قصصه يعين بيجمع أن زنتي ناشد العباري أخذ القطيعات بالنسبة أحمد شاكر أحمد العطايات أخذ العطايات يقرأ إن شاء تكا صدقه كده أكيد يا ما غاسمين إليس إن أنت سامع هنا لا تفسأ أبوجا wani masallaci yana nan sai da su kansu masu masallacin duk da 'yan boko ne sai da suka kafa dokar wa'azi a wurin saboda kawai an ga cewa manyan alhazan birni ne da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da 'yan kwangila suke tsayawa in sun fito Kaduna ko Kano su tsaya su sallah sai da haka kawai sai da mutum ya sanya katuwar riga kai da gani ka san bai saba sa irin ta ba kawai ya sa ne saboda wannan munasaba zai zauna ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi sai miƙe sai fara zance ya fara surutu shikenan can kuma sai zauna ya zamo da ne yake jira al'afayat sadakoki kuma yake jiran su fara shi ma wannan da ya gama ƙaryar shi kaf sai koma ya zauna ثم قعد ينتظر بقيتها da yake karɓi sadaka aka karɓa sai kuma ya zauna yana saurare ta waɗanda ba su kawo ba su kawo. وقال له يحيى بن معين بيده تعال سي يحيى بن معين يمشي هكذا هنته فقال فجاء متوهما لنوال سيته يارو بشواته ولما باش صدقاني تمسم فقال له يحيى سي يحيى يكرش أن حدثك بهذا الحديث وأكرم تدك أن حديثي قال فيه أحمد بن حنبل ويحيى بن معين أحمد بن حنبل ويحيى بن معين فقال سيدي أنا يحيى بن معين يدنين يحيى بن معين وهذا أحمد بن حنبل فمن كمشيني أحمد بن حنبل ما سمعنا بهذا قط من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم كم دمك بمتقدم من حديث من الله صلى الله عليه وسلم فقال سيدي لم أزل أسمع أن يحيى بن معين أحمق كم دمك بمجشي بقى dama ina jin labarin cewa Ahmad dan Hanbali da Yahya dan Ma'in wawaye ne ma ta haqqaqtuhu illa sa'a sai yanzu na tabbatar dama ina jin labarin ku cewa wawaye ne amma yanzu gashi na tabbatar fa allaysa fi dunya Yahya bin Ma'in wa Ahmad bin Hanbal ghayrukum kamar duniyar nan babu Yahya dan Ma'in da Ahmad dan Hanbali ke ku قد كتبت عن 17 أحمد بن حنبل ويحيى بن معين فبركز إن كنا جميعا كأين أحمد بن حنبل ويحيى بن معين أبيني أنه وإنا بمعلمي بدا جوم شابقي كوين نسينا يحيى بن معين دا أحمد بن حنبل ووضع أحمد كمه على وجهه وقال دعه يقوم فقام كالمستهزئ بهما يا أحمد بن حنبل في جاء النبي بشهادة سيسا عبد ya tashi kamar yana dariya haka sai ce ya haya rabu da shi kamar yana dariya sai suka tashi suka tashi ina fata an gabe shi ko gogon sai ya tashi kamar mai musu injilanci kawai ya gama kuruci ne ya gama da su ya tashi ya tafi malai ce haka ba saqa ibn hibban hadhihi al-hikaya thumma ibn al-jawzi wa sakata alaiha da imam ibn hibban da ainihin abdurrahman ibn al-jawzi haka suka kawo wannan kissa suka yi shiru ba su ce komai game da ita ba lakin az-zahabiyya ankaraha fil mizan sai imam az-zahabi ya ce ita kanta kissar bata tabbata ba ita kanta kissar da take tabbatar da labarin wannan makaryaci ita kanta kissar ƙarya ce fi tarjamati Ibrahim ibn Abdul Wahid al-Bakri da yazo tarihin Ibrahim dan Abdul Wahid al-Bakri wanda Ibn Hibban yake ya karbo hadisin ta hanyar shi ina fata an gani وقال إمام الذهبي لا أدري من ذا أتى بحكاية منكرة أخاف أن تكون من وضعه يشي بن سنوانين يزيد وأن اللاباري نتريابا إما تورنشي إبراهيم كان عبد الواحد البكري
وذكر الحكاية المذكورة في أمة أينهم وأن الأباري قال ابن عراق في التنزيه. الإمام ابن عراق فيما فقال مدنا أتكلم لكاتب في تنزيه الشريعة المرفوعة عن الأخبار الشنيعة الموضوعة مجلدين الإيشافي نشاهده. قال الجامع عفى الله تعالى عنه ما لم محمد علي آدم موسى يتشوى ما أحسن ما قاله الذهبي رحمه الله تعالى فإن لوائح الوضع على القصة ظاهرة. wannan magana da al-Imam Az-Zahabi ya faɗi menene ya canta me ya nagartarta magana ce mai daɗi yake domin alamomin ƙarya ƙayar suke a cikin wannan kissa yana daga cikin alƙawuran da ne in ka koma ka saurari kasar ɗin baya cewa in mun gama tattauna waɗannan matsaloli insha Allah ta'ala za mu kawo daga cikin alamomin da ake gane ainihin hadisin ƙarya to babu laifi yanzu mu ɗan fara kawo ko da mu ainihin a ƙarshe ɗin da mu kawo ba daga ciki akwai rakika a cikin lafazi a ji ainihin wato gargada a cikin lafazi ko kuma a kama wani kuskure na larabci domin babu yadda za a ce annabi ya faɗi magana ainihin azan akwai gyara a cikin larabci ɗin to waɗannan na daga ciki ko kuma a samu wannan hadisi ƙarara ya saba abin da wata aya ta alƙur'ani ko kuma wani ingantaccen hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam yake tabbatarwa ina fata an gane Allah madaukakin sarki ya taimaka a wasu karatuttuka da muka yi da jimawa misali shekaru kamar 17 da suka wuce na karantar da littafin sifatus sala da Sheikh al-Muhaddis Muhammad Nasiruddin Al-Albani ni ma na faɗi wannan kissa da nazo ban yi istidrakin wannan magana ta ainihin Imam Az-Zahabi cewa kissa ƙarya bace na da yake na biyu a cikin karatun ainihin wato wani lokaci da muke karatu al-Ba'is al-Hafiz ko makamantan haka na dai faɗa kawo amma ina tsammanin anan na fara ishara dangane da rashin ingancin kissa ta haka gaskiyar lamarin kissa nan ba ta inganta ba sai dai a kawo ta dan buga misalin ƙarya a bisa ƙaryar kuma Allah ya kiyaye to kun dai ji wannan jama'a haka nan malam Muhammad Ali Adam ya sake kawo yace wa min amsalati salih qissatu Riyad ibn Ibrahim مع المهدي ذكر ابن أبي خيثمة في تاريخه وهي أنه دخل على المهدي wannan ita kissa ita ma ga ta yar uwar ɗayar abokiyar tafiyar ɗayar wani mai wa'azi ne mai suna Ziyasu ɗan Ibrahim ya shiga wurin wani sarki mai suna al-Mahdi fa kana al-Mahdi yuhibbu al-hammam shi wannan sarki ya kasance ya jarabtu da san tantabari yal'abu biha yana wasa da su sai za ku damahu hammam sai ga tantabara a gaban shi فقيل له كان قلنا ما لم ينفع بهذه الجنسية أفاد سياسة في شيء حدث أمير المؤمنين على ذلك مالا أي شيء أيوة ترك المؤمنين حديثي أيوة قال زيت حدثنا فلان عن فلان أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا سبق إلا في نسل أو خف أو حافر أو جناح سواء بيان سنبام حديثي لدى النبي صلى الله عليه وآله وسلم سوى بحلت أي سيرة قوة صابت سيدة كبيرة ko kuma da ainihin raƙumi ko da alfadari ko kuma da fuka-fukai irin na tantabara fa amara lahu al-mahdi bi badra sai mahdi yasa aka kawo ainihin wato daro cike da kuɗi wato dirhami 10,000 ko kuma fiye da haka ba yasa ainihin aka bashi falamma qama da yini ke tafi qala sai sarki mahdi yace ashhadu ala qafaka annahu qafaka zabin ala rasulillahi sallallahu alaihi ina ce da tsayar nan ta ka kiyar makareci ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam thumma qala al-mahdi sannan sai mahdi yace ana hamaltu wa ala zalika amma kuma ni ne na taimaka mishi akan haka thumma amara bi dhabh al-hamam sannan sai sa aka yanka wannan tantabara wa rafada ma kana fihi ya daina wasa da tantabaru din قال الجامع عفى الله تعالى عن هذه القصة في صحتها نظر أيضا فلوائح النكارة ظاهرة عليها فليتنبه والله تعالى أعلم yace ita ma alamomin ƙarya a zahiri suke a kanta ita ma wannan kisa sai a yi istidrakin ta kamar yadda a baya na sha kawo ta ainihin ita ma ba tare da bayyana ainihin wato rashin ingancin ta ba ko kuma makamantan haka don haka jama'a kun ji ala ayyati hal zahirin abu ne kamar duk wanda yake rayuwa musamman a zamuna irin waɗannan kanan da kasancewa ga irin yadda malamai miyagu suke zuwa suna zama gaban sarakuna da gaban masu mulki irin yadda zai rinka shararo ƙarya yana faɗi da sunan dai ya gyara zaman nan ainihin ya yi daidai Allah ya kiyaye الصنف السادس قوم حملهم الشره ومحبة الظهور على الوضع فجعل بعضهم لدي
alizil isnad ad-da'if isnadan sahihan mashhura. akwai kuma wasu waɗanda su kuma sun kagara ne sunan su ya bayyana, shi ba malami bane amma kullum sai yake a san shi a malami, to ya rasa yadda zai, dan haka sai rinka ɗibo hadisai sahihai yana ainihin ɗora musu isnadi da bai inganta ba, don dai a ce shi ma ya ruwaito hadisi da nashi isnadi. irin waɗannan a wannan zamanin su kuma yadda suke bayyana shi ne haka siddan sai faɗa hadisi sai ce ai yana cikin Buhari ma, ai yana cikin Sahih Muslim ma, ai wato wai shi sai tun da ya ji su Albani da su Ja'far da su Muhammad bin Usman suna faɗin abin sai ɗauka abu ne da su ma kawai suke cin tuwo su koshi kawai su faɗa, don haka da an zo kawai shi ma kawai sai ce ai wannan hadisi yana cikin Buhari, ai wannan hadisin akwai shi ma a cikin ainihin Bulugul Maram, ai wannan hadisin akwai shi a kaza. a tsari idan kana zaune a wurin matuƙar baka gamsu da wannan maganar ba, sai kamar yadda Allah yake kul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. ba abu ne mai sauki ba ayi annabi ƙarya kana zaune kana jin ƙarya ce kaza ba ke kai shi da kai da wanda ya ƙarya da hukuncin ku ɗaya a wurin Allah. innakum idan mithluhu, haka Allah ya faɗi. idan kuka ji ana tsogini ko ana gulma ko ana cin mutunci ko ana wani abu da bai halatta ba a wuri, in ka ja baki kai shiru da kai da waɗanda suka yi ɗaya ne. sai sa kaga lokacin da aka yi kissa a sai da Aisha da kazafinta, aka kama Hassan aka yi mishi bulala. Hassan bai yi wa Aisha kazafi ba, bai zo yana yaɗa kazafin ba, amma an taɓa zuwa wani majalisi ana hira cewa Aisha matar Annabi ta yi kaza ta yi kaza ta yi kaza, yana wurin sai bai ƙaryata maganar da kuma bai tashi ya bar gurin ba. ran da Allah ya saukar da ayoyi ƙaryata abin sai aka rinka tattaro duk wani wanda aka yi hirar yana wurin bai ƙaryata ba, sai da aka yi mai bulala. shine Allah yake cewa laula idh sami'tumu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. da kuka ji magana sai ku ce ai wannan ba mutuncin mu bane ma mu wannan hirar. ya kamata mutanen da ba su karatun hadisi ba suka samu kansu a cikin jarabtuwar san malanta, musamman yanzu darajar malaman hadisi ta ɗaukaku a wannan zamani. to in kana son ka shiga cikin shi fa dole ne sai ka koma ka fara karatun hadisi tun daga farko ba daga sama ba. ma'anar daga sama shine kai abin da ka karanta shine lugal arabiya ka karanta, ko abin da ka ƙara rayuwarka shine karatun fiqh, ko abin da ka ƙara karatun qur'ani ko garbi. yau sai ka ji cewa darajar malaman hadisi ta ɗaukaka. shin idan kana son ka zama malamin hadisi wace hanya ta dace? shine za ka je ne a fara koya maka hadisi tun daga farko kamar baka taɓa sanin komai na wani ilimi ba. inda haka ba za ka kamar yadda yan boko wasu yau suke wannan ciwaciwar a shi duk inda aka je wurin taro sai mu ɗaga su. mutum ya je ya karanta geography shekara 30 da ta wuce, Allah ya kawo yanzu zamanin ICT ko zamanin computer ko technology, sai ɗan je sai ɗan yi karatu sama shine zai je certificate ya je Microsoft Office na wata 3 shikenan. da an zo wurin taro sai ga ya shaƙe wayan shi da necktie, sai ka ji ya ce I'm an IT professional, I'm an IT consultant. sai ka ce mishi are you a professional or a consultant? sai ce all. are you a technician or an engineer? sai ce well whatever you like it. don shi bai ma san bambancin what is the difference between a technician and an engineer ba, bai ma san bambancin ba. jama'a ko kun fahimta? mutum ne ya ga cewa noman masara da shinkafa yana ci jama'a, shi kuma abin da ya taɓa a rayuwar shi shine kawai yana firamare ana sa su noman ciyawa. yanzu ya kamata kawai daga ya dawo yana noma ciyawa bayan gidan shi kenan ana taron manoma ya je wurin taro. ya kamata mutane jama'a su rinka mutunta ilimi. wallahi tallahi hadisin manzon Allah ya fi komai haɗari sallallahu alaihi wa sallama, saboda da kayi ƙarya wuta za ka ji. man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar, shine babin da zamu shiga bayan mun shiga wannan a cikin karatun sahih. babu kan dake tsoratarwa game da yawa annabi ƙarya. akwai haɗari ƙwarai da gaske jama'a, wallahi akwai haɗari. to amma in ka kama gidan rediyo sai za ka ji, in ka kama tashoshin talbijin sai za ka ji, saboda su ire-iren waɗannan malamin ba su da lafi, ba su da inshora, ba su da birki, ba su da clutch.
saboda haka galibin gwamnatoci waɗanda suke so kawai ce suke a rinka tamayuli a rinka bi tare da su su kuma irin wannan ya ƙosa ne a ji shi a gidan rediyo ana sa tafsirin shi a gidan rediyo ya ƙosa ya ji shi a gidan rediyo sakamakon haka duk abin da ya san in ya faɗa shi ne ba a sa shi a gidan rediyo kawai zai faɗa a ƙarƙashin wannan sai zai tawa annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarya yanzu ku dubi wani jindiki da ya bayyana a Kaduna wani suna Maraya wannan ko mai uba ne jama'a wallahi al'azim zindiƙanci yake yi ku fahimci wannan da kyau jama'a a lokacin da aka tsaida ya koya ɗan takarar gwamnan PDP mutumin nan irin ƙarya da ya rinƙa wa manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam ta ɗaiɗan ne don ya kare ya kowa a nan jihar Kaduna din nan jama'a a gidan rediyon Najeriya Kaduna gidan rediyon jiha gidan rediyon tashoshin FM wuraren tarurruka me ce bukatar shi an ɗauki advisor an bashi yanzu jama'a haka za mu zauna malaman musulunci babu revolutionary babu waɗanda suke so a yi gyara sai dai kowanne menene ya dame shi ne za a zuba mishi aljihu me ce kujerar zama advisor zamanka a masallaci a matsayin mai wa'azi limami yanzu wannan bai fi maka ba you are an Islamic consultant ka wuce matsayin advisor amma ka je ka tattare irin jeren je karerai da wurin kawo annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansu yake cewa ba inda aka ce na daga cikin sharaɗin shugabanci wai musulunci sarki ya tabbata ga Allah waɗannan mutane zindiƙai ne jama'a mutanen nan su ne muka je da su Arewa House muka yi taro da duk limaman juma'a na jihar Kaduna tun daga Kaduna da kanta har nan Zaria har Kafancan Kacciye da makamantansu duk aka ɗibo limaman juma'a a ranar juma'a rannan duk wanda yake limamin juma'a ne inda ya halarci wurin sai dai sallah azhar domin an tashi taron daidai lokacin da an kusa tashi sallar juma'a ba a nan gidan Sardauna muka yi taron aka tsaya akan alƙibla ɗaya kaifi ɗaya za a tafi a samu namiji lokacin a gaya mishi cewa gaba ɗayan mu mun haɗu akan cewa ba mu yadda ya ɗauki jihar mai danƙa ta ga kafirai ba wanda zai ci amana babu har aka samu wani tsohon jindiki ya fashe da kuka a wurin me yasa kake kuka ba bai ce to dan an ganin tsufa dan an ganin tsufa yanzu ne za a nada danna ta mu biyar da hannun yara malaman da shi la ilaha illallah amma wallahi tallahi kafin mu tashi tara sun koma gefe guda ba su wuce su biyar ba sun haɗu a buga gwamna waya an yi taro su fa wallahi tallahi babu hannunsu yan izala ne suka kira wannan taro su da san abin da za a yi wanda ya wannan kukan shine awal siraju na rantsi da Allah na tuko mota ta ko kwamar Arewa House inda ake ba da hannu din nan ka dawo babban hanya ban kawo ba sai da waya na madiya bugo mini yace to duk mun ji taron da aka yi kuma duk mun ji matsayin da kuka ɗauka kuma kowa an faɗa min magana da ya faɗi sai yake cewa amma mutanen nan suna gaya maka dukkansu da ƴan izalan da ke wurin nan da ƴan ɗariƙa nan duk ba da gaske suke ba yake saboda yanzu nan ƴan ɗariƙa sun bugo min waya sun ce su fa ba ruwansu amma ba su a wurin taron yace to ƴan izala ma yanzu suka bugo waya ce ma su ma suna nan zuwa da la'asar yake to su ma dai na san ta malam ba ta wuce amun ba na ta faɗa muku wannan magana a darul hadisi ran da madawa mutum din haka aka yi duk suka zame mun je taron nan mu 108 ko 112 na manta adadin kuma Tahir Umar shi ya shirya taron kuma kowa sai da ya sa hannu da lambar waya da signature shi amma me ya faru duk sai suka zame mana suka ci amanan
shugaban izala na sabon gari da na Zaria, limamin nan na tudun wada na gidan harin danja, dukansu da su aka yi taron. Ku je ku kai musu wannan kasar ɗin, kar ku rage ko harafi ɗaya, duk da su aka yi taron, kuma Tahir shi ya shirya taron. sai aka waye gari daga ni sai tukur almanar aka bari muka zauna akan wannan aqidar da aka tashi akan taron, mu kadai ne muka tsaya akan ta, duk sauran sai suka zame. waɗannan su ne ake cewa a zo a haɗa kai, za a yi nasara. me za a yi, wace irin nasara za a yi da waɗannan? ina fata kun gane. duk sauran bayanai ma ku saurari wa'azina da nace fashin kwai, wannan kaɗan ne daga ciki, wannan babi ne ko fasli ne a ciki. shi yasa wanda biyan sauraron rediyo Najeriya Kaduna sun yi wani program, sai a ba su shawarwari a kan ya za a zauna lafiya a jihar Kaduna. Allah ya taimaka, bugun farko suka ɗauka waya ta ce. Mudarar kai ce ba wani da yake jihar Kaduna, ba wani fitinanne a jihar Kaduna. An riga an san suwaye fitinanne, sannan waɗanda ake zargi su suka dawo suka zama fitinanne masu tada zaune tsaye, sai a je a bincika menene ya jawo. Zalunci, murɗiya, rashin adalci, duk sai da na faɗi abubuwan guda uku, sannan aka gintse ne yau da safe. Abin da muke cewa shi ne magana dangane da ya za a yi jihar Kaduna ta zauna lafiya. Babu wani talaka da za a nemi shawarar shi, yaudara ce. Su masu mulkin sun san abubuwan da sun yi za a zauna lafiya, su sun sani. So kai suna ɓata mutane lokaci ne su yaudari mutane, wai suna neman shawara. a nan ba mun karanta a tafsirin Qurtubi ba hakan da ya wuce, shawara ita ce duk wanda ya karɓi mulki a hannun jama'a ba sa son shi ya sauka, wanda ake so ya hau. Shawara farko ce, amma ba a ƙaunaka ka ce sai kai kuma ka ce shawara. Ba ku ganin gashi nan ana neman a kai wata 5 ko wata 6 gashi nan har yanzu ne suka iya tsinanawa, al'amarin ya rikice musu. Duk mun karanta a nan, Allah ba zai taɓa taimakon ka zalunci al'umma. Mutane nawa aka kashe? Kun san cewa har yanzu akwai waɗanda ba su da galihu suna son ɗaure a hannun ainihin prison a gidajen kurkuku na Kaduna? Har yanzu akwai mutane da ba su gaza mutum 50 ba a gidan kurkuku na Kaduna, waɗanda kawai an kama su an ɗaure su saboda ba su da galihu, ba su da wanda zai tsaya musu. Kuma ya ana magana ya za a zauna lafiya. Saboda haka yaudara ce kai suke wa mutane. Abin da ya kai mu ga wannan magana ita ce, ƙashin bayan jagoranci dangane da gwagwarmayar gyara su ne malamai. Idan malamai suka lalace to za a samu matsala. Amma fa bari ku ji, kar ku ce ba za a yi nasara ba, ko kaɗan kar ku damu. Dalilin nasarar ce ma Allah maɗaukakin sarki yake tamyiz li yumayyiz al-khabitha min at-tayyib. Allah yana tacewa ne. In ba haka ba, tunanin ɗan fodiyo shi da wa suka gwagwarmayar banda Abdullahi na shi, da shi da wa suka yi. Ba kowa ka taɓa jin sunan wani malami gefen ɗan fodiyo? Babu. To ɗan fodiyo shi ne malami kai? Kafin shi ba malam, ba waɗanda suka fi shi karatu. Su kullum abin da yake damun mutane shi ne, in ana ce za a yi nasara sai an tafi tare. Su ne abokan tafiya fara, su ne irin waɗannan rubabbun. lau kanu fikum ma zadakum illa khabala, in ma sun tafi tare da ku ba abin da za su ƙara muku sai rubewa. sai da haka jama'a, wallahi tallahi, idan har ana son gyara, wallahi waɗannan matasan da ake tare da su idan ba a ingiza su sun tashi sun yi karatu dole ba, to za a samu matsala a ƙasar nan. Abin ɗan fodiyo yake ne, aka jijjiga matasa dole su tashi su karatu, aka ɗan fodiyo kamar ba wani malami a ƙasa Hausa. Waɗannan matasan su ne 'yan shekara 25, shekara 30 suka rinka zuwa suna karɓan tuta daga Bauchi, daga Bidda, daga Gombe, daga ina ka je ka saurari kasar ɗinmu da muka yi tarihin ɗan fodiyo ran nan duk mun kawo su. Matasa ne cikin su kaf ba wanda ya kai shekara 40.
suka je suka karɓi tuta suka je suka yi jihadi a ƙasashensu. to kullum kai abin da yake damun ka shine in ba a haɗa kai da waɗannan masu rawani bandir 3.5 da alkyabba guda 8 ya kawo wani majanyi ya ɗaura kamar sabuwar haihuwa, kana ganin ba a haɗa kai da waɗannan da yaushe tafiya za ta yi. Tafiya za ta yi, amma abin da ake nema shine ku zama abin da Allah yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim zidnahum huda. Matasa ne suka yi imani da ubangijinsu sai Allah ya ƙara musu shiriya akan wadda suke akai. Abin da ake so ke, amma wallahi al'azim za a yi nasara kuma za a yi canji. Canjin nan da kake jin ake cewa ya fi ƙarfin canjin CPC, ya fi ƙarfin canjin Buhari. Wannan canji ne zai zo sai ya sauya komai, sai ya sauya komai ko ina, har cikin kowane gida sai canjin ya kai. Ba ka ganin irin shi da ya faru a Afghanistan, duk da kafirai da fasikai da fajirai da mujrimai sun yi abin da suka yi a yanzu, har yanzu kana ganin mata a Afghanistan suna yawo tsirara, har yanzu da hijabi da niqabi suke yawo, saboda canjin ya shiga ko ina. Ba an yi feri canji ba ne, canji ne wanda aka yi tun daga zuci ya ratsa har cikin jini da ɓargo da ƙasusuwa. Sau da jama'a, waɗannan irin malaman ƙoƙarin shahara ya sa su a wancan lokacin sai su ɗauki hadisi ingantacce sai su tsara isnadi na ƙarya sai su sa kansu a ciki. Haka a yanzu ƙoƙarin shahara sai ta sa in aka je wurin taro bai da abin da zai faɗi sai tashi ya faɗi magana sai ce a duba littafi kaza. Sai ka je ka duba littafin sai ka gabata. In ka kawo ne wallahi akwai lokacin da na taɓa kai wani malami da littafin bai zo mini sai ce kai ka taɓa ganin littafin, ni na ban taɓa ganin shi ba. Wallahi al'azim jama'a, sai da na ɗauki littafin tun daga Zariyan nan na tafi har garin su na je na kai mishi. Alam na ji ka ce littafi ka za a duba gashi. Sai ka taɓa gani yace ni ba ma taɓa ganin shi ba, sunan jarumi ne yace shi ba ma taɓa ganin sunan jarumi. Amma kuma a wurin wa'azi an tara dubunnan mutane ya ce musu a duba wuri kaza. Yanzu malam ya aka yi kenan yace a to sai a ka san yadda zaka je ga jama'a, nace a to shi ba abin da ya shafe shi kawai. Ya yi annabi ƙarya ba abin da ya shafe shi. Allah kiyaye. gashi ne yace waja'ala ba'dhum lil hadith isnadan ghayra isnadihi al mashhur li yastaghrab wa yutlab. قال الحاكم أبو عبد الله ومن هؤلاء إبراهيم ابن اليسع وهو ابن أبي حية كان يحدث عن جعفر الصادق وهشام ابن عروة فيركب حديث هذا على حديث ذاك لتستغرب تلك الأحاديث بتلك الأسانيد. قال ومنهم حماد ابن عمرو النصيبي وبهلول ابن عبيد وأسرم ابن حوشب. قال الحافظ وهذا داخل في قسم المقلوب. كيف أوتي حديثي wanda bai shahara da wani isnadi ba sai su ɗauki wani isnadi sai su saka kansu a farkon isnadin sai abin ya zama bakon abu sai a ta nema ina za a samu wannan isnadin sai ake sai an je wurin wani daga haka sai sunan shi shahara. Gashi nan malaman suka buga misali kamar al-Imam al-Hakim yace daga cikin su akwai Ibrahim dan Yasa wanda aka fi sani da Ibn Abi Hayya ya kasance ya ci sunan ainihin Ja'far Sadiq jita manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Hisham dan Urwa sai ya haɗa hadisin wannan da isnadin wannan ya je ne wannan sai sa sunan shi kenan da an je sai a fara tambaya ina isnadin nan sai a ce ai sai an je wurin wani. ina fata an gane. wa minhum man kana yadda'i sama'a man lam yasma, wani kuma ya ƙarya hadisin ma da ba shi ya rawaito ba ko kuma malamin da bai taɓa ji a wurin shi bai ce ya ji hadisi a wurin shi. duk akwai ire-iren waɗannan. as-sunfu sada nau'i na takwas na bakwai daga cikin maƙaryata qaumun وقع الموضوع في حديثهم ولم يتعمد الوضع كمن يغلط فيضيف إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم كلام بعض الصحابة أو غيرهم وكمن ابتلي بمن يدس في حديثه ما ليس منه كما وقع لحماد بن سلمة مع ربيعة عبد الكريم ابن أبي العوجاء وكما وقع لسفيان ابن وكيع مع وراقة القرطمة ولعبد الله ابن صالح كاتب الليث مع جاره وكمن تدخل عليه آفة في حفظه أو في بصره أو في كتابه فيروي ما ليس من حديثه غلطا.
akwai waɗanda kuma suka ruwaito hadisin ƙarya gaskiya ba dan maƙaryata bane sai dan wani dalili ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan dalilan. Daga cikin ire-iren waɗannan dalilan akwai kuskure, da kuskure ne sai ruwaito hadisin ƙarya, to kaga wannan kuskure ba wanda ya kubuta, ba wanda kowa zai iya fada a cikin kuskure. Ina fata an gane. Haka kuma akwai wanda sai ka ga wani ya ɗauki maganar sahabi ya mai da ita hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, to duk ire-iren waɗannan kurakurai sukan faru. Haka kuma wani yana nan ya amince da wani ne sai gaya mishi wata magana sai ce mishi daga hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallam, a halin shi wannan makaryaci ne. Ire-iren waɗannan sun faru, ko kuma ka ajiye littafin ka sai ne zai ƙara maka wani hadisi kuma ka zama baka da bambance al'amura. Ire-iren waɗannan dai sun faru ga sunan, wato dalilai ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai hanyar da za ka iya tabbatarwa an kana da ilimi ka bincika, an baka da ilimi ka tambayi masana, kamar yadda Allah ya ce fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati wan zubur. Ina fata an gane. In ba ku san hujja ba, baka san karatun da ke cikin littafi ba, sai ka rinka ainihin tambayar waɗanda suke masana. An samu wasu mutane tun a da jama'a su suna ganin cewa ma ya za a yi ma a yi wa annabi ƙarya, su suna ganin annabi ya fi ƙarfin ma a ce ma wai hawan ya iya mishi ƙarya. Su kuma wannan sun ɗauki wani mazhabi ne na zafin kai kawai na banza. Wato annabi da kanshi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man kazaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya mini ƙarya ya tattali mazaunin shi a wuta. To tunda annabi yake faɗin haka, ashe ishara ce akan za a yi mishi ƙarya ko ba za a yi ba? Ishara ce akan za a yi. Man qala alayya ma lam aqul, wanda ya faɗi magana da ban faɗi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadisin farko Imam Muslim ya ruwaito, na biyu Ibn Hibban ya ruwaito, hadisai ne sahihai annabi yake ishara akan zai yi wa mishi ƙarya. To Ibn Kathirin a cikin littafin Al-Ba'is al-Hasif yace wasu suka ce ai ba ma zai yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙarya ba. Ibn Kathirin yace to waɗannan mutanen takamaimai dai ba a ma san me wannan magana ba, inda ma magana ce da akan faɗe ta a ce wasu suna ganin cewa ma ba zai yi wa annabi ƙarya ba. Sai ce to haƙiƙanin al'amari an samu wasu da ke ƙoƙarin mai da martanin waccan magana, su kuma sai suka samu wani hadisi da aka ce annabi ya ce sayi ku zabu alayya, za a yi min ƙarya. To sai Ibn Kasirin ya ce to idan wannan hadisi da annabi ya ce za a yi mishi ƙarya ya tabbata, to babu makawa za a yi mishi. Idan kuma bai tabbata ba fa, to an fara daga kanshi, shi kanshi ƙaryar ce ke, wanda kuma wannan magana ita ce daidai. Wannan hadisi ba sahihin hadisi ba ne, don haka kaga shi kanshi yana tabbatar da ƙarya ɗin ta riga ma ta faru. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To malamai sun yi rubuce-rubuce dangane da hadisan ƙarya masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. Idan ka karanta daga cikin malaman da suke wannan aiki akwai al-Imam Abdurrahman ibn al-Jawzi, ya rubuta ainihin littattafai manya guda biyu waɗanda yake bayyana ire-iren waɗannan. Al-Mawdu'atul Kubra littafi ne mujalladi 4, da kuma ainihin wato al-Ilal al-Mutanahiya. Waɗannan duk suna bayanin hadisai ne da su inganta ba da hadisan ƙarya. Al-Imam Suyuti ya rubuta Al-La'ali'ul Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a. Ibn Arraq ya rubuta Tanzihu Shari'ati al-Marfu'a an al-Akhbar Shari'ati al-Mawdu'a. Nasiruddin al-Albani daga ƙarshe-ƙarshen nan gashi ya rubuta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa atharuha as-sayyi' fil umma. Malamai sun yi rubuce-rubuce irin su ainihin al-Imam al-Mar'i al-Maqdisi, irin su al-Allamatu Shawkani, rubuce-rubuce ne malamai suka yi su wadda in ba kuma ta ba da jima'a muna karatun Sahih al-Bukhari na taɓa ɗaukar wani alƙawari wanda insha Allahu ta'ala muna fatan ba da daɗe wannan ba za mu samu yanayi yadda za mu cika wannan alƙawarin, cewa za mu yi in Allah ya so lacca dangane da hadisan ƙarya da hukuncin ruwaito su ko kuma yaɗa su da kuma matsayin yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ƙarya. A takaice daga ƙarshe ina mai ƙosan in cike wannan ainihin alƙawarin nawa, amma ina ba da uzuri akan cewa na hasashi akwai wasu babuka da al'imamu Muslim ya ƙulla a nan, waɗanda waɗannan babukan in Allah su za su ba mu dama wadda za mu zo mu ɗan tattauna dangane da kawo alamomin da in ka gansu a hadisi to ka fara ji a jika cewa hadisin bai inganta ba, wanda wannan zai motsar da kai zuwa ga tashi akan bincike, in ma kana da ilimi ka je ka bincika, in kuma ɗalibin ilimin ne kai
je wurin malamai don su taimake ka da bayani insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. za mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala daga inda karatun mu ya tsaya. na'am al-imam muslim yace fa min hadha ad-darb min al-muhaddithin Abdullah ibn Muharrar wa Yahya ibn Abi Unaysa wal Jarrah ibn al-Minhal Abu al-Atuf wa Abbad ibn Kathir wa Husayn ibn Abdullah ibn Dumayra wa Umar ibn Suhban wa man naha nahwahum fi riwayat al-munkar min al-hadith. bayan da al'imamu muslim ya bayyana daga cikin alamomin hadisi da ake gane hadisin nan da wani ya ruwaito shi bai tabbata ba, kun san imam muslim ya kawo wata ka'ida guda ɗaya. Ka'idar ita ce idan mutum ya ruwaito hadisi, amma wannan aikin da imam muslim ya faɗi aiki ne na malamai gaskiya, ba abu ne kawai daga kaji za ka iya. Idan wani ya ruwaito hadisi, idan ana son a gane hadisin ya inganta ko bai inganta ba saboda shi wannan da ya ruwaito ba a san shi ba, sai a je a dubi waɗanda suke sanannu ne da suka ruwaito irin wannan hadisin, sai a gwada nasu hadisin da nashi hadisin. Idan aka samu nasu hadisin da nashi ya yi daidai to sai a ce madalla, ya kiyaye shi, ya tabbata. Amma in aka samu gashi ba a san shi ba kuma ya ruwaito hadisin da wasu waɗanda suke sanannu ne sun ruwaito amma nashi ya saba nasu, to ba za a karba ba. kama hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, shine abin da ya inganta. Riwaya sahihiya a cikin musnad al-imam Ahmad, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. To sai ibnu majah sai ya ruwaito da ƙarin wa muslima, shikenan kuma galibi da yake malamanmu da suka tarbiyanci jama'a galibi ba malaman hadisi bane, Allah ya kiyaye, sai suke ruwaito ire-iren waɗannan. don za ka yi mamaki ikon Allah, me yasa ne hadisan da suka fi yaɗuwa a cikin mutane su ne waɗanda ba su inganta ba? Me yasa hadisan da suka inganta me yasa ba su yaɗu a cikin mutane ba? Abin da ya faru a lokutan baya, idan ba nan da aka samu mutane irin su Abubakar Mahamudu bin suka zo suka sanya Sahihul Bukhari suna karantawa a jama'a ba, a duk Najeriya daga shekara 100 zuwa yau, waye labarin shi ya bayyana a Najeriya ya sanya karatun Sahihul Bukhari yana karantawa a jama'a, balle ana sawa a rediyo? Kafin Abubakar Gumi nake cewa banda bayan Abubakar Gumi, dan barin gaya ma bayan Abubakar Gumi duk wanda ya sa karatun Sahihul Bukhari yana karantawa a Najeriya, ko ya ki ko ya so ko ya faɗa ko bai faɗa ba, alherin yana kan Abubakar Gumi, shine ya buɗe wannan hanyar. Ko ya faɗa ko bai faɗa ba, ko ya so ko bai so ba, ko ma yaya ne dai. Amma kafin Abubakar Gumi muke so, kana da labarin wanda kake jin labari ko da jita-jita yana tara mutane yana karanta musu Sahihul Bukhari? Babu. To galibi hadisan da suka inganta ko littattafan da suka inganta ba su ake sawa ake karantarwa ba a ƙasar. Littattafan da ake wa'azi da su da littattafan da ake karantarwa a soro galibi hadisan ƙarya suke ɗauke da su. Su ne Tanbihul Ghafilin na Samarkandi da Tanqihul Qawli na Suyuti dawa da Durratun Nasihina. Waɗannan hadisansu da ke ciki kashi 95 galibinsu ba su inganta ba. Kashi 5 da kuma za ka iya cewa waɗannan akwai asalinsu ko za ka same su gurɓatattu ne da wasu lafuzza kamar wannan. Yanzu asalin hadisin nan ya inganta, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, amma riwayar ibnu majah ita ce ta zo da wannan gurɓataccen lafazin wa muslima ta hanyar da take munkara ce ba isiya jiddan. To kenan da gwargwadon yadda ake sanya littattafai masu hadisai ingantattu ana karantar da jama'a, a masallatan idi, masallatan juma'a, a majalis na ilimi, da gwargwadon yadda za ku ji hadisan sun yada a cikin jama'a. Idan ana sanya hadisan ƙarya, ku kiyaye da kyau. Yanzu ka je spare part da ake sayarwa, galibi sababbin spare part jabu ne ko ba jabu ba? Jabu ne. Yanzu sai ka je siyan spare part sai a ce maka gwamma sai tsoho dan kwatano shine original, amma fa can an ciro shi ne saboda ya gaza ko an gaji da shi. Amma kuma da ya zo ƙasar ka da yake komai jabu ne fa sai zama shi ne original, amma daga can fa ya gaza ne ko an gaji da shi, shi yasa aka cire shi. Haka ne ko ba haka ba?
duk motoci da galibin mu muke hawa nan gazazzun motoci ne ko kuma motocin da aka gaji da su, amma mu kuma nan murna ake maka kafe mota. Zama kuna fahimtar wannan? Me yasa to haɗurruka ba za su yawa a ƙasashen mu ba ke? Ku duba tun ana kawo motoci da menene ɗan kwatano, yanzu ba abin da ba a kawowa ɗan kwatano, hatta kalmi ake kawo ɗan kwatano, har safa ake kawowa ƴar kwatano, komai sai a kawo ɗan kwatano, sai a ce kuma ya fi mai kyan. Ko kun fahimta jama'a? Idan kun fahimci wannan, yanzu barna za ta yaɗu cikin ƙasar ko ba za ta yaɗu ba? To bari in gaya muku wata harka da take ni ta shafe ni kuma sana'a ta ce. Kun ga waɗannan na'urori da ake kawowa, tsofaffin na'urori da ake kawowa, talbijin, kwamfutoci da sauransu, sun fi komai haɗari da ake shigo da su ƙasar, saboda suna cutar da lafiyar waɗanda ke amfani da su, amma ga sunan duk da su ake amfani, a hakan sai a ce sun fi sababbi. Yanzu kwamfuta desktop da ka sai sabuwa a kamfani, don maka je ka sai yar kwatana ga tana Ahmadu Bello wai ana sai da ita tana shan kura, ta fi sabuwar amma yar kwatana ce, amma tana da hadari. To yanzu dubi talbijin da ake kawowa da fridge da ake kawowa, duk waɗannan suna gurɓata yanayi, amma da ike talauci da yunwa sun yi katutu a ƙasar, ba a ji a jika, amma za a ji a jika bayan shekaru. To abin da muke cewa, menene yasa hadisan ƙarya suka yaɗu a cikin wannan rayuwar tamu? Shine karantar da rubabbun littattafai. Saboda haka malaman Islamiyya ku ji tsoron Allah. Ya kai shekara 20 ina cewa da ka je kana karantar da littafin da baka san ingancin shi ba ga 'ya'yan musulmi ko kuma ga matan aure da ake tara maka, don maka je kana tsuntsunto hadisai sahihai da kaga Nawawi na cewa Bukhari ya ruwaito su a cikin Riyadus Salihin, a lokacin mafi sassaucin shawarar da zan iya bayarwa kenan. Da tafiya ta tafiya sai ga Allah cikin iyawar shi da ikon shi ya fito mana da littafin 70 hadisa, mi'an nabawiyya, mi'an nisawiyya, 150 hadisa. Malam Abdullahi Abu Abdullahi al-Assaf ya rubuta su, hadisai 70 daga Bukhari da Muslim ko daga Bukhari ko daga Muslim, ga hadisai 100 daga Bukhari da Muslim ko daga Bukhari ko daga Muslim, ga wasu 100 zalla akan mata daga Bukhari da Muslim ko daga Bukhari ko Muslim, ga wasu 150 hadisai guda 420 ingantattu. Dan me za a je ana karantar da mutane, kuma kyauta yake bayar da su. Duk wanda ya sai 70 hadisa ko mi'an nisawiya ko menene kyauta ike buga su, kyauta ike bayar da su, har ta kai in kana da salari wani lokacin sai ka karɓi littafan, sai ka rubuta adireshin ka, sai ka bar mishi, sai kai kamfanin da za su kawo maka har ƙasar ku ya biya maka kuɗin dako. Kyauta ake bayar da su, sahihan hadisai ne, sun yaɗu duk duniya. In an zo aikin hajji yake ɗiba ana bugawa, ana rabawa kyauta. Ko katan nawa kake so, in kace kana son katan 100 ba matsala bane, ka ɗiba. Me yasa ba za a karantar da waɗannan ba? Tsakani da Allah, idan dai da gaske ne ana son a yi gyara, sai ka je Kaduna, sai ka je Lagos, sai ka je sai ka samu wani malamin Islamiyya wai ya ce ya rubuta littafi, sai ka ga hadisan da ya rubuta ko takhrijin bai iya ba. Tirmidhi ya rawaito hadisi ya ce hadisin sahihi ne, in ya zo sai ya ce rawahu Tirmidhi sai ya shiru. Madadin akalla tun da Tirmidhi ne ya rawaito shi, ana sa rai ya faɗi matsayin hadisin, in shi bai sani ba ya ban magana Tirmidhin cewa hadisin sahihi ne, amma sai kawai sai ya ce rawahu Tirmidhi, shi bai faɗi matsayin ba kuma bai faɗi matsayin da Tirmidhin ya ba hadisin ba. Da sunan tun daga nan Zaria, Kaduna har Lagos, duk da shi nan wai matasa wai sai ce wai zai rubuta littafi dan a rinka karantawa a islamiyyar su. Yaro ba ya daukan yaro, suka ce sai dai rungumanni mu fadi. Gwagwarmayar da ake Allah ya sa ka iya karantar da 70 hadisa din daidai, Allah ya sa ka iya karantar da mi'an nabawiyyan ko mi'an nisawiyyan ko 150 daidai, ba wai ka rubuta ba.
saboda haka wajibi ne a san wannan. In dai har ana so ingantattun hadisai su yadu, to a rinka yada ingantattun littattafai kuma a rinka karantar da ingantattun hadisai. Idan ba haka ba kuwa babu abin da zai faru sai karerai. Allah ya kiyaye. Malam yace to fa min hadha darb min al muhaddisin, daga cikin waɗannan masu ruwaito hadisi waɗanda suke ƙarya akwai Abdullahi ibn Muharrar, akwai Abdullahi dan Muharrar, wa Yahya ibn Abi Unaysa da Yahya dan Abi Unaysa, wal Jarrah ibn al-Minhal, wal Jarrah ibn al-Minhal Abu al-Atuf, da kuma ainihin Jarrah dan Minhal Abu al-Atuf, wa Abbad ibn Kathir wa Husayn ibn Abdullah ibn Dumaira, da Abdullahi dan Kathir da Husayn dan Abdullahi dan Dumaira, wa Umar ibn Tuhman da Umar dan Tuhman, wa man naha nahwahum fi riwayat al-munkar min al-hadith, da waɗanda suka bi irin tafarkin da waɗannan suka bi daga cikin waɗanda ke ruwaito hadisai abeban kyama ko kuma hadisan ƙarya. Idan kana son ganin ire-iren su sai ka je ka ɗauki littafin al-kamil fi du'afa'ir rijal na al-imam ibn Adiy al-Jurjani. Wannan littafin mujalladi 8 ne, yana kawo sunan ire-iren waɗannan maƙaryata ne da waɗanda ba a karban hadisi a wurinsu. ka je ka karanta littafin mizanul i'tidal fi naqdir rijal na al-imam az-zahabi, wannan littafin mujalladi 6 ne. ka je ka karanta littafin lisanul mizan wallafar al-imam al-hafiz ibn hajar mai bulugul maram, shi ko mujalladi 9 ne. ka je ka karanta littafin al-jarh wa ta'dil na abdurrahman ibn abi hatim ar-razi, wannan littafin shi ma mujalladi 9 ne. الضعفاء والمتروكين نا الإمام البخاري جزء ثاني، الضعفاء والمتروكين نا الإمام النسائي جزء ثاني، الضعفاء والمتروكين نا الإمام الدارقطني جزء ثاني. waɗannan littafan suna nan da suka tara sunayen ire-iren waɗannan mutane maƙaryata don ya kamata ka san su don kuwa iya haɗewa a ko'ina. ka je kana son ka karanta hadisi kai hujja da shi a halin da maƙaryaci ƙiri da muzu ba ka sani ba. misali wani littafi da suka kawo suke so su yi mana hujja wai akan sun samu hadisin sakin hannu a sallah. wani dan bid'a ne mutumin Mauritania ya rubuta shi mai suna Hallul Masail, wannan littafin sharhin Ahlari ne. wai ya kawo hadisi daga cikin littafin Mu'jam at-Tabarani al-Kabir daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu kana yursilu yadayhi taratan wa yaqbiduhuma taratan, rawahu ibn Abi Khusayd. wani lokaci wa annabi na sake hannun lokaci yana rungumewa, shi ne hujja sai na ce wani da ya fara kawo min na ce to kai baka ga wanda ya ruwaito hadisin ba, yace a tashi baka san wannan ba, yace bai san shi ba, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. nace amma ku ne manyan malamai masu hawa buro. sai na jawo abu a fa'uwal matrukin na nasa'i, sai na ce duba gani, sai ga an ce makaryaci ne, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. sai na sake jawo na bukhari na mai, na sake jawo nan ce to waɗannan ƙananan littafai kenan a cikin ilimin jarh wa ta'dil. in kana son ka samu cikakkun bayanai akan wannan da ya ruwaito hadisin da ka zo ka yi hujja da shi ka karanta, sai na faɗa mishi waɗannan littafai da na ambata a baya. ma'ana sanin waɗannan maƙaryatan musamman ga ɗaliban ilimi da malamai ilimi ne mai zaman kanshi don kar a zo a kawo maka hadisan su kai hujja da su. shi yasa malaman da suka gabata a baya suke aiki da isnadi, saboda me daga cikin ilimin da ake karantar da ɗalibai akwai ilmin rijal, ma'rifatul rijal, ka san masu ruwaito hadisai, saboda me da zaran ka ji wani makaryaci sai ka ce wani makaryaci ne, ba za ka karɓi hadisin shi ba. dan haka duk wanda ke saurare na kai tsaye ko wanda zai saurare ni ta wata kafa daga cikin kafafen yada bayanai na zamani, don girman Allah ya je duba sunayen waɗannan mutanen da Imam Muslim ya faɗi a cikin waɗancan littafai da na lissafa wajen guda 9. ka je ga abin da malamai suka ce, kai da kanka za ka gane yaya al'amarin nan yake ne. ya kai ka zauna haka kuna yada ƙarerai waɗanda makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka yi da sunan cewa sunna ce. malam yace falasna nu'arriju ala hadithihim, kaga waɗannan yace ko kula hadisan su ba za mu ba mu waiwai hadisan su ba, wala natashaghalu bihi, ba za mu fata lokacin mu da hadisan su ba. li'anna hukma ahlul ilmi والذي نعرف من مذهبهم في قبول ما يتفرد به المحدث من الحديث أن يكون قد شارك الثقات من أهل العلم والحفظ في بعض ما رووا.
yace domin hukuncin malamai da kuma abin da muka sani na mazhabin su malamai game da karɓan magana ta riwayar hadisi da wani ya kaɗaitu da ita an ya kuna kad sharaka as-siqat min ahli al-ilm. Mutumin da ya karɓi kaɗaitu da hadisi to matukar ana son a karɓi hadisin shi gashi ba a san shi ba sai an tabbatar da cewa ya yi tarayya da amintattu daga cikin malamai masana wal hizb da kuma mahaddata fi ba'd ma rawau a cikin wasu abubuwa da malaman suka ruwaito a ga shi ma ya ruwaito nashi da nasu yayi daya wa am'ana fi zalika ala al muwafaqa lahu kuma ya kai matuƙa wajen dacewa da su kai ya zama ya ruwaito abin ya saba sai ya kai matuƙa wajen dacewa da su fa idza wujida kadhalika to in aka samu irin haka thumma zada ba'da zalika shay'an sannan sai aka ga ya ƙara wani abu akan nasu laisa inda ashabihi wanda su waɗannan almajirai da suka ruwaito hadisin tare da shi ko malaman da suka ruwaito hadisin sama da shi su ne ashabu din babu a wurin su to qubilat ziyadatuhu sai a karɓi ziyadar shi ku kiyaye yadda malamai suke aikin ya ruwaito hadisi anan sai aka ga hadisin shi yayi daidai da hadisin malaman da suke amintattu kamar su imamu zuhuri kamar su imam malik kamar su imam shu'ba waɗannan su ne amintattu da aka sani a hadisi kamar su imam nasa'i kamar su daraqutni kamar su yahya ibn ma'in to waɗannan malaman a ce sun ruwaito hadisi wanda sun amintu da hadisin daga wane sai wani ya zo da hadisi da shi wane din ba mu san shi ba balle mu san hadisin shi sai muka ɗau hadisin shi sai muka gwada da nasu sai muka ga ya dace gobe ya sake ruwaitowa muka gwada muka ga ya dace jibi sai mu ce to kaga wannan mutumi akwai alamun cewa nagartacce ne to gata in ya zo mana da hadisi sai mu karba saboda mun gwada shi ɗaya biyu uku ya haye to wata rana sai ya ruwaito hadisi irin nasu amma a nashi lafazin sai aka samu ƙari kamar riwayar za'ida ibnu qudama wadda su goma ne suka ruwaito hadisi daga malamin su cewa kana nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yushiru bi isba'ihi annabi yana tahiya yana nuna yatsan shi za'idatu dan qudama a cikin tashi riwayar sai zo da ƙarin wa yuharrikuha to yanzu wa yuharrikuha sauran yan makarantar su da suka ruwaito cewa annabi yana nuni su ba su ce yana kadawa ba shi kuma za'ida sai ya ruwaito da ƙarin lafazin cewa yana kadawa to yanzu za'ida ya gabata kafin wannan lokacin dama amintacce ne ya aka yi aka gane amintacce ne kaji daga cikin hanyoyin da malamai suke yi sai su ɗauko riwayar shi sai suna gwada ta da malamai mutanen kirki to ya gabata cewa amintacce ne kuma yau sai yau riwaya wadda take ƙari akan wasu amintattu ku kiyaye aka ce ƙari ba wadda ta saba ba to shikenan imam muslim ya ce sai a karba ya ce kaji wannan ita ce maganar da muka sani wadda take sananniya a wurin malamai mahaddata فأما من تراه يعمد لمثل الزهر في جلالته وكثرة أصحابه الحفاظ المتقنين لحديثه وحديث غيره أو لمثل هشام بن عروة وحديثهما عند أهل العلم مبسوط مشترك قد نقل أصحابهما عنهما حديثهما على الاتقان منهم في أكثره فيروي عنهما أو عن أحدهما العدد من الحديث مما لا يعرفه أحد من أصحابهما وليس مما قد شاركهم في الصحيح مما عندهم فغير جائز قبول حديث هذا الضرب من الناس والله أعلم. إمام مسلم يتي فأما من تراه يعمد لمثل الزهري mutumin da zaka ga ya tunkari malami irin Imam Zuhri fi jalalatihi duk da girman shi wa kafarati ashabihi da yawan almajiran shi al-huffaz al-mutqinin mahaddata kuma ƙwararru li hadisihi waɗanda almajiran shi ne ƙwararrun mahaddata sun haddace hadisin malamin su wa hadisi ghairihi kuma sun ruwaito hadisin wani malamin wanda ba zuhudu ba ma sun haddace aw li misli hisham ibn urwa ko kuma kaga mutum ya tinkari hadisi irin hadisin hisham dan urwa wa hadisuhuma hadisin waɗannan malamai guda biyu da zuhuri da hisham dan urwa inda ahlul ilmi a wurin malamai mabsutun yana nan burjik mushtarakun kuma ɗaliban ilimi sun yi tarayya akan ruwaitowa kaga wancan ya ruwaito wannan ma sai ce ya ruwaito waɗancan masu ruwaito waɗannan masu ruwaito mana irin waɗannan abu ne mai sauƙi ka ruwaito hadisi kai
ka zo da wani abu wanda yake sauran ɗaliban ba su da shi. Suna da ɗalibai da yawa. Misali Imamu Zuhri ya zan ya karantar da ɗalibai kamar guda 60 hadisi guda ɗaya. Ɗaliban nan dukkaninsu mahaddata ne, gogaggu, ƙwararru. Sai kai kuma da ba a san ka ba sai ka zo da hadisi daga wurin Zuhri kuma sai ka saba waɗancan ɗaliban da aka sani ƙwararru mahaddata. Za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Idan kuka saurari karatuttuka guda 2 ko 3 da muka yi baya kafin wannan aiki da malaman hadisi suke yi, babu wanda zai zalunce su ya zarge su a cikin shi sai wanda bai san kima abin da suka yi ba, ko kuma wanda akalla baya sauraron jawabai irin waɗannan. Don wani kawai abin da yake gani kawai haka siddan ne a tashi kawai a ce hadisi bai inganta ba. Aiki ne ake tashi ake haka siddan kawai baka nike da an kai mota kawai kafin ya wani abu sai ce ta yi knock ko ko sai ya bincike mutanen nan suke kuma masana ne. Hujja ne dan kai baka sani ba sai kawai sai ka ce kuma dole kowa ya zamba zai sani ba. Yau dan boko ne ya karanta economics yana ji yana gani matar shi za ta haihu sai kai ta wurin likitan haihuwa sai koma sai runguma hannu. Ina digirin shi yake? Me yasa ba zai mata tiyata a ɗakin da ya mata ciki cikin shi ba? Ba rufin asiri kasne kenan? A ɗakin da ya mata ciki a cikin ɗakin ya mata tiyata ta fito da wankakken jariri, tun da likitan da za a je wurin shi digiri yake da shi, shi ma digiri yake da shi kuma daga jami'a ɗaya, amma digirin ba iri ɗaya ba ne. To me yasa ba a ƙaddara wanda ya karatu a wani fage? Kawai an mai da wai kowa ya sa lasifika zai magana kawai malami ne? Ma'ana kowane ɗan boko likita ne? Ko an fahimta jama'a? Abinda malam yake cewa mutumin da zaka ga ya tunkari malami irin Zuhri da girman shi da yawan ɗaliban shi mahaddata, ya ishe ka kawai in ba a kawo maka kowa cikin almajiran Zuhri ban aka kawo maka Imam Malik. Imam Malik ne zai haddace hadisi bayan shekara 60 ya kawo shi yadda yake. Irin waɗannan Imam Zuhri yana da guda 700 almajiran shi irin su Imam Malik. To yanzu irin wannan malamin abu ne mai sauki ka zo ka kawo hadisi da gare shi, waɗannan irin tarin ɗalibai sun haddace hadisi ka zo ka saba kuma ka ce a karɓi hadisin kai ma daga Zuhri ne? Ka saba wa irin su Imam Malik waɗanda suke haddasu ba ta rawa ko misƙalar zarratin a hadisi. Ina fata an gane. To yace sai ka ga irin wannan ya tinkari hadisin Zuhri ko hadisin Hisham dan Urwa yace a halin hadisan waɗannan malamai guda biyu suna nan burjik a wurin malamai da ɗaliban ilimi, kuma mushtarakun kuma abin yin tarayya ne, wani ya ruwaito wani ma ya taɓa ruwaitowa. qad naqala ashabuhuma anhuma hadithahuma, almajiransu sun ruwaito hadisansu ala littiqani a bisa ƙwarewa minhum fi aksarihi a mafi yawancin hadisan da suka ruwaito. Na'am, ala littifaqi minhum fi aksarihi, wato mafi yawancin abin da ɗaliban suka ruwaito zaka ga duk sun ruwaito da kalma ɗaya da lafazi ɗaya a mafi yawancin abin da suka ruwaito. In har sun saba ɗaliban ko sai dai saɓanin lafazi amma ba saɓanin ma'ana ba. Ire-iren waɗannan ɗaliban fayarwi anhu ma sai ka ga irin wannan mutumin ya ruwaito hadisi daga mutum irin Zuhri ko Hisham dan Urwa au ahdihima ko kuma ɗaya daga cikin su al'adada min al-hadisai dai ruwaito hadisai masu yawa mimma la ya'rifuhu ahadun min ashabihima, wanda yake daga cikin waɗannan hadisan da wannan mutumin ya kawo babu wani ko kwaya ɗaya daga cikin almajiran waɗannan mutum biyu da suka san su waɗanda suka ruwaito. Zai yi wa karɓa jama'a. Misali yanzu malami irin Abubakar Gumi da ya share aƙalla shekara 40 yana karantar da ɗalibai, yanzu waɗannan da ke zaune gaban shi su sun san kansu kuma sun san junansu, sai bayan ya rasu sai wani da ba a taɓa sanin shi cikin ɗaliban ba sai kuma ya zo da wani abu wanda an san cewa wannan abun ba zai yi ma daga malam ba ne. Zai yi wa karɓa? Da zai yi ba. Misali kusan shekara 30 da ta gabata wani ya zo mana muciya nan sabon garin Zaria a jihar Kaduna a Najeriya,
da buhu guda na laya yana sayarwa cewa Abubakar Gumi ne ya aiko shi ya zo ya taimaki musulmi ya sayar masa da laya. To yanzu misali wannan maganar sai a bincika a cikin almajiran malam akwai wanda aka taɓa samun haka, sannan wannan abin ya yi daidai da abin da wannan malamin yake karantarwa. To irin shi ne nan malam yake mana misali. Zuhuri da Hishamu dan Urwa suna da ɗalibai masu ɗimbin yawa, sai a ce waɗannan irin malaman da suke da ɗalibai masu ɗimbin yawa, waɗannan amintattu. Rannan na buɗe nan kaɗan na karanto mana daga cikin ire-iren waɗannan malaman hadisi da in za su tara ɗalibai za su karanta sai ga mutum ya tara mutum 40,000 a majalisi, shine gayya ake yiwa daga garuruka a zo a cika gari ɗaya, sai a ce malam wane zai iso zai karantar da hadisi wata guda. Don haka daga ko ina sai a tare sai a zo a cika garin, sai ga majalisi ɗaya mutum 40,000 sai an sanya ladanai fa, wanda ya ce haddasa fulan sai wani ya ce haddasa fulan, haka tunda babu lasifika a zamanin su sai an sanya ladanai waɗanda za su rinka ɗaga murya. To ire-iren waɗannan malaman abu ne mai sauƙi, sun ci lokaci suna karantar da ɗalibai, ɗalibansu sun goge sun iya, ɗalibansu in sun ruwaito ruwayoyi mafi yawancin ruwayoyin ana ganin ittifaki a ciki, sai a ce sai ga wani ya ruwaito hadisai mimma la ya'rifuhu ahadun min ashabihima, a samu ba wani cikin ɗaliban waɗannan malaman ko ƙwaya ɗaya da ya san wannan irin hadisan. Zai yiwu jama'a? Ba zai yiwu ba. Imam Muslim ya ce wa laysa mimman qad sharakahum fi sahihi mimma indahum, kuma shi wannan mutumin ba shi daga cikin wanda ya taɓa tarayya da su a baya a cikin wani hadisi daga cikin hadisan da yake wurin su waɗanda suka ruwaito a baya. Allah ya sa kun fahimci magana da kyau. Ma'ana a baya ba a taɓa samun shi ya ruwaito hadisi ƙwaya ɗaya sahihi ya dace da su ba, yau kuma ya zo ruwaito wasu hadisan kuma duk su saba kuma a karɓa ba zai yiwu ba. Sai Imam Muslim ya ce fa ghairu ja'izin, wannan ba halattaccen abu bane, ba zai yiwu ba qabulu hadisi hadha darb min nas, karban hadisan irin waɗannan mutanen. Wallahu a'lam, yace Allah shi yafi sanin daidai. Jama'a kun ji jawabin Imam Muslim. muqaddimar Imam Muslim ta zo ƙarshe sai ya ce qad sharahna min madhhab al-hadith wa ahlihi ba'd ma yatawajjahu bi man arada sabil al-qawl. Imam Muslim ya ce to haƙiƙa fa mun yi sharhin mazhabin malaman hadisi da kuma sharhin su malaman hadisin, kaɗan daga abin da zai iya fuskantar da duk wanda yake son ya shiga hanyar waɗannan mutane na hadisi. Duk wanda yake son ya shiga hanyar hadisi da hanyar malaman hadisi, Imam Muslim ya ce to kaji mun ɗan dai bayani. Wa wuffiqa laha, da kuma duk wanda yake fatan a datar da shi, Allah ya datar da shi ga hanyar. Wa sanazidu insha Allah ta'ala sharhan wa idahan fi mawadi'a min al-kitab. Yace yanzu wannan sharhin da muka yi a muqaddima kenan, amma a nan gaba in Allah madaukakin sarki ya so za mu ƙara sharhi da ƙarin bayanai a wurare mabambanta daban-daban a cikin wannan littafi, inda zikirul akhbaril mu'allala, a wurin da za mu ambaci hadisai masu matsaloli. In muka je duk inda hadisi yake mai matsala, to za mu tsaya za mu ƙara bayanin yadda malaman suke wannan aiki don dai a ƙara fahimtar al'amura. Amma dai yanzu mun bayyana abin da zai fahimtar da kai ka iya gane hanyar da suka bi. Shi yasa nake muku ishara a cikin kaset ɗin da ke kafin wannan, mun tsaya mun tattauna maganganun da Imam Muslim a nan ne ya tsaya ya fito da maganganun ƙarara. To ya yi bayani yadda yanzu aƙalla abin da Imam Muslim yake so ka fahimta shine ka fara gane cewa malaman nan ba da ka suke abin nan ba, ilimi ne to kaga shi kenan ya rage maka in kai shawara za ka bi hanyar su sai ka bi, in ma dai kai shawara ba za ka bi amma dai ka san ba jahilai ba ne. Sai yake cewa to amma nan gaba za mu rinka zuwa wasu wurare in mun kawo hadisai ingantattu, to in za mu kawo wani wanda bai inganta ba, in ma kawo shi sai mun tsaya mun dan ƙara bayani dan hanyoyin su ƙara bayyana gare ka. Ina fata an gane, dan babu mutanen da suka shiga fitina a duniya irin malaman hadisi. Za ka zo ne da kayan da ya fi na kowa armashi da inganci, amma kai ka fi kowa shan baƙin jini da zagi. A cikin duniya kaf ba waɗanda suke shan wahala irin malaman hadisi, ba waɗanda suke shan baƙin jini irin malaman hadisi.
saboda me saboda za su ce a tsaya a tace su kuma mutane suna ganin a'a kawai abbasu su ci gaba da duk abin da za su hargitsa wa jama'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. malam yake cewa idza ataina alaiha fil amakin allati yaliqu biha shar, idan muka je wuraren waɗannan hadisai masu matsaloli a wuraren da suka dace a yi sharhi wal idah da kuma ƙarin bayani insha Allah ta'ala in Allah ya so to zami. Wa ba'd, to bayan haka yarhamukallahu, Allah ya ji kanka ya kai wannan da ka nemi a rubuta wannan littafi. فلولا الذي رأينا من سوء صنيع كثير ممن نصب نفسه محدثا، yace wallahi ba dan mummunan aikin da muka gani daga da yawa daga waɗanda suka ɗora kansu a matsayin malaman hadisi ba, fi ma yalzamuhum min tarhi al-ahadith ad-da'ifa, na abubuwan da ainihin ya lazimce su rinka yi na watsar da hadisai masu rauni war riwayatul munkara da riwayoyi munana wa tarkihim al-iqtisara ala al-ahadith as-sahiha al-mashhura, da kuma barin takaituwarsu akan hadisai ingantattu shahararru mimma naqalahu thiqatul ma'rufun, waɗanda sanannu amintattu suka ainihin ruwaito, sanannu bis-sidq wal amana, waɗanda aka san su da gaskiya da amana, ba'da ma'rifatihim, bayan sun san su, wa iqrarihim bi alsinatihim, da tabbatarwarsu da harsunan su, anna kaseeran mimma yakzifuna bihi ila al-aghdiya min an-nasi huwa mustankira. yace da yawa daga cikin hadisan da suke watsa wa wawayen mutane na cikin gari su kan sun san abu ban kyama ne. mai wannan magana take nufi ta Imam Muslim yana so ya ce abin da ya kai na amsa maka rubuta maka wannan littafi, kar ku manta a farko mun faɗi wanda ya neme shi da ya rubuta mai littafin sa'an shi ne a shekaru, tsaran shi ne a ilimi, kuma abokin neman ilimin shi ne, amma shi da kanshi ya san Muslim ya fi shi, sai ya ce ka rubuta min littafin ya zama takaitacce akan hadisai ingantattu, kar kai yawan maimaita abubuwa domin sai su ruɗa min kwakwalwa daga fahimta abin da nake so in fahimta. sai Muslim ya ce ya amsa, amma yanzu yana son ya ce abin da ya kai ni ga amsawar shine don na san in na yi aikin banda kai kanka da za ka amfana irin ɓarnar da naga tana faruwa a gari. Ga mutane waɗanda sun san ilimin hadisi, sun san maƙaryata, amma tare da haka in suka zo sai su rinka ɗiban hadisai matattu suna watsawa a cikin jama'a. yace ba don haka ba da ban rubuta littafin ba, ma'ana na rubuta saboda buƙatar ka, sannan kuma don littafin ya yaɗu ya faɗakar game da abin da waɗannan mutanen ya kamata su yi, to tun da ba su yi ba gashi su karantar da sahihai sun ƙi, sai suna karantar da hadisan da suke ba su inganta ba kuma alal aghdiya, sai ce ga wawayen mutane. shine magana da na kawo muku daga Yazidu dan Harun ran. Yazidu dan Harun ne suka wuce da shi da wani ɗalibin shi masallaci, sai ga mutane suna zaune, sai ce ha'ula'i bakar fil masjid, yace kaga waɗannan shanu ne a cikin masallaci. sai shi almajirin ya ce ala gafata malam, mutane yace shanu ne, yace shikenan ka bari. suka dawo sai suka yi sallar magriba, da ya miƙe a masallaci sai ya ce ruwina min ghairi wajhin an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala man balagha lisanuhu arnabata anfihi dakhala aljanna. mun ruwaito ta hanyoyi masu yawa daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk harshen shi ya taɓa karan hancin shi to zai shiga aljanna. kaga malamin hadisi yace ruwina min ghairi wajhin, ya bugar da su fa. mun ruwaito ta hanyoyi ba da ɗaya ba, amma fa ko ɗaya bai faɗa ba kuma. annabi ya ce wanda duk harshen shi ya taɓa karan hancin shi to zai shiga aljanna. duk mutanen masallacin nan sai kowa ya zaro harshe yana kokari ya taɓa sai ce alam ukhbirka annahum baqar, yace ba na gaya maka shanu bane, ba saniya bace take laso karan hancinta. innahum baqar. kaji dalilin da Imam Muslim ya ce musu al-aghbiya minan nas, suna watsa wa wawaye hadisai. shine sai ka je ka samu a masallacin juma'a an tara mutane ana ta karanto musu hadisan ƙarya, ba wanda ya san me ake karanta mai, suna ta girgiza kai kamar dangwala gwada. yasa akwai aiki yanzu. abin da Imam Muslim yake cewa saboda irin wannan abin da waɗannan mutanen suke yi,
ko kun fahimta jama'a, suna ruwaito ire-iren waɗannan hadisai suna watsu wa mutane, sun ƙi takaituwa akan hadisai ingantattu da suka shahara waɗanda amintattu sanannu da gaskiya da amana, gashi kuma bayan sun san haka su da kansu suna furuci waɗannan hadisan ba su inganta ba. na fata an gane. anna kasiran mimma yaqdifuna bihi ila al-aghdiya min an-nasi huwa mustankara, yace da yawa daga hadisan da suke watsa wa mutane munanan hadisai ne, wa manqulun an qaumin ghairi marduyin, kuma hadisan an ciro su ne daga wasu mutane ba yardaddu ba, mimman zammar riwayata anhum a'immatul hadisi, waɗanda limaman hadisai sun yi zargin a yi riwaya daga gare su, mislu a'immatu ahlul hadis, ko limaman malaman hadisi sun yi zargin a ruwaito hadisai daga irin waɗannan mutanen, kuma irinsu ne zaka ga ana karantar da hadisansu. su wane ne limaman malaman hadisai da suka yi tsawa suka yi zargi a daina ruwaito hadisai daga waɗannan makaryata? sai ya ce mislu malik bin anas, kamar maliku dan anas, imamu malik, wa shu'bata bin al-hajjaj da al-imamu shu'ba dan hajjaj, wa sufyan bin uyayna da sufyan dan uyayna, wa yahya bin sa'id al-qattan da al-imamu yahya dan sa'id al-qattan, wa abdurrahman bin mahdi da abdurrahman dan mahdi. kaga waɗannan to su ne ministocin tsaro na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. waɗannan kowanne a zamanin shi babu ishi, aibi ne waɗannan a wurin su masu su riƙe littafi, mahaddata ne, hadisin duk da za su kawo duk wani fitsararre sun san shi da ka. to waɗannan irin malaman sun tsoratar game da karantar da ire-iren waɗannan hadisai. sai ce lama sahula alaina lintisab, wallahi ko wa ghairihim min al-a'imma da ma waɗansu limaman duk sun tsoratar. yace to ba dan ire-iren waɗannan ayyukan da waɗannan malamai suka yi na tsoratarwa game da waɗannan hadisan ba, lama sahula alaina lintisabu lima sa'alta min at-tamyiz wa tahsil, da abun bai zama mana mai sauki ba mu da kanmu din mu kafa kanmu da yi maka abin da ka nema na a tsaya a tace maka a kuma samun maka da littafi ingantacce. ma'ana alherin nan yana komawa kansu imamu malik yake so yi. su imam malik sun tsoratar kuma sun tantance, to da muka zo kawai sai muka bi sawunsu, shine abin ya sauki gare mu. yace ba dan aikin su imam malik ba mu suwaye ma mun isa, su ne suka yi mana wannan alherin da bai mana sauki ba mu kanmu. yace walakin sai dai kuma min ajli ma a alamnaka, saboda dalilin abin da muka sanar da kai min nashril qaumil akhbara al munkara, na yaɗawar da waɗancan mutane suke wa hadisan ƙarya, bil asani da'ab da isnadodi masu rauni al majhula waɗanda ba a san su ba, wa qazfihim biha ila al awami, da kuma watsa waɗannan hadisai zuwa ga jahilai, allazina la ya'rifuna uyubaha, waɗanda su jahilan ba su san aibobin su ba. khaffa ala qulubina ijabatuka ila ma sa'alta, shine abin yawa zuciyar mu saukin amsa abin da ka roƙi ne maka. yana ta nuna maka dalilan da yasa ka roƙa, amma mu kuma mun dubi abu na ɗaya da yasa muka amsa shine roƙonka da kuma matsayinka a wurin mu. abu na biyu shine barnar da waɗancan maɓarnata suke yi na yaɗa hadisan ƙarya, waɗanda su sun san hadisan ƙarya ne, suna yaɗa hadisai daga mutanen da sun san cewa manyan malamai irin su Imam Malik da Shu'ba da Yahya dan Sa'idu al-Qattan duk sun kwaɓi cewa a daina yaɗa hadisan waɗannan mutane. sannan ba dan irin yadda su Imam Malik da Shu'ba da Yahya dan Sa'idu da makamantansu suka bi suka yi wannan aiki ba, al'amarin da bai sauki gare mu ba. yace to amma saboda waɗannan dalilan da kuma ci gaba da yaɗawa da suke, to mu kuma dole mu tashi muna yaɗa ingantattu. na haka jama'a kun ji, idan 'yan bid'a da masoya zuciya da jahilai suna yaɗa hadisan ƙarya, dole ne ku tashi ko kuma kuna yaɗa ingantattu. amma saboda sharri da hassada, idan zuciyarku ta mutu, wai ku zo kuna cewa wai sahihul bukhari babban littafi ne, ya yi wa jama'a yawa, yaushe za a zo ana karanta sahihul bukhari ko sahihul muslim? Qur'ani akwai littafin da ya kai shi girma ne? da me ake tafsiri da watan azumi?
wani malami ka taɓa ganin ya tashi fara tafsirin Qur'ani ya fara daga alam tara kaifa? Ba daga bakara yake faruwa ba inda tafiya. Wato haƙiƙanin hassada tana shanya zuciyar wasu har su kasa fahimtar abu ne da ya wajaba a kansu su ma ana jiran su yi shi, amma wai sai suke fahimtar idan suka ji wani ya sanya karatun sahihul bukhari ko sahihu muslim wato ya fito da wata hanya ne wadda shi za a san shi mai ilimi ne. A'a, aiki ne wanda shi kanshi bai isa ya aikin ba, kuma za ku tashi a naku tsarkukin ku je ku yi wannan aikin. Ba aiki ne na mutum ɗaya ba, kamar zariyar na ya kamata a samu malaman hadisi ɗari su kewaye zariyar nan suna karantar da bukhari, kuma sun yi kaɗan, dan zariya ba gari ɗaya ba ne, garuruka ne a cikin gari ɗaya. Yanzu kuna ji inda an ci gaba da riƙe irin fatawar da ake riƙewa da, za a iya sallar juma'a a garin nan a ce gari ɗaya masallaci ɗaya, masallacin juma'a ba haka suke cewa ba fuqahau, gari ɗaya masallaci ɗaya. Yanzu a ce duk zariyar nan masallacin juma'a ɗaya ne, duk zariyar nan a ce masallacin idi ɗaya ne. Mutum nawa ne za su yi asarar sallar juma'a, mutum nawa ne za su yi daina zuwa sallar juma'a, mutum nawa ne za su yi asarar sallar idi. Amma da Allah ya sa aka fahimci irin da'awar da muke yi, yau masallatan juma'a nawa ka bude a Zaria? Kun san cewa tare da haka sun yi kaɗan? Shine duk masallacin da ka je kowanne ka je za ga ya cika, ya cikan kuma cikar ta batse.